almajiri jiri yau ku tsaya ban arzikin da yawa ku dawo daga nan yayi muku yawa sai an karo wasu almajiri ku dakata ku dawo bayan wannan ku dawo bayan su abin arzikin da yawa fali yake da abin arziki watan Ramadan watan abin alkhairi almajiri ku dakata mana akan abun arziki watan Ramadan ana faɗa ne sai me da abun arzikin nan gida aje robobin kai kowa ya aje robobin ku ajiye robobin ku ba hankali da Allah abun arzikin nan da yawa ku dawo gefe ku dawo gefe ka raba mu ɗauki ka raba mu abun arziki ai ruwa ne a ciki ba abun arziki ba ne